naɗin da za a yi kenan. To alhamdulillah mai zai hana mu tuntuɓi ɗaya daga cikin mahalarta wannan taro mu ji ta bakin su dangane da shirin wannan taro, shin za a gudanar da shi ne ko kuwa kaka aka yi? A'a Malam Rashid, bari dai mu fara leka cikin fadar mu ga wainar da ake tuyowa, domin da alamun ga sunan daukacin hakimai da dakatai da za a nada a yau suna ta shiga cikin fadar. Lalle kan Malam Aliyu, a nan idan masu kallo suka lura za su ga taron hakimai da dakatai ne suke jiran fitowar mai martaba a cikin wannan fada. Ga nan sun yi zugum suna dai jiran fitowarsa cikin ban girma da kuma nutsuwa. To bari mu ga dai yadda mai martaba zai fito ya yi jawabinsa kuma da yi abubuwan da za su gudana a yau insha Allah. Yauwa ga sakataren masarautar nan ya sami isuwa, wato Alhaji Abubakar Dadakuta, magajin garin Kuta kenan. Gashi nan dai wakilinmu yana kokarin zantawa tare da shi. Da dukkan alamu bai baiwa wakilinmu damar zantawa da shi ba, mai zai hana mu ji ta bakin mahalar